zuciya. Ga hawaye idanu na zuba. Ashe maraice ya karke ya saka ni kuncin rayuwa. Kowa guduna yau yake na afka a kogin damuwa. Ya saka ni kuncin rayuwa, na afka a kogin damuwa. Ashe maraice ba shi da daɗi, dole hawaye zai zuba. Na tashi a cikin rayuwata babu uwa balle uwa. Hakan na rayu jin daɗi na iyaye ne ban san shi ba. Na ɗauki wannan kaddara, farin ciki ya gagara. Koyaushe ina zauna sai dai in yi ta kukan zuciya. Na rayu hannun wasu mutane burina su na sha wuya. Ga tsangwama ko da yaushe san bani da ikon yin dariya. Komai na yau ba sa gani, rayuwa ba sa so sai da ni. Kuma ko da na kyautata musu garan ba mai yi mini agaji. Idan akwai damuwa garan sai dai na yi kuka in gaji. Ko yaushe hawaye na zuba ido na waye za ya ce sai dai in haƙura. Dan babu abokin shawara. Saurayi na samu na so shi da kyakkyawar zuciya. Shi ma ya nuna min soyayya bai so in sha wuya. Ashe cikin niyyarsa akwai wani kulli mai kashe zuciya. Soyayyarsa ya same ni, daga baya ya cutar da ni. Farkon haɗuwar mu da shi koyaushe na ta kulawa da ni. Ni kuma to na yarda da shi mai cuta ya samu magani. Inai ina nan tare da shi ba wanda yake min razani. Kuka na shi ke sharewa, komai gare shi na miƙawa. Ashe wanda ka yarda da shi wataran zai cutar da kai. Gashi dai ni rayuwa nake sam bani da ji da kai. Kai ta wannan rayuwa wanda ka so shi ke ba da kai. Shin da wa za ka yarda ne? Kowa na ɗauka nawa ne. Daga baya yaudare ne ya sa na kangin damuwa. Ko da waya na kira shi sai ya kashe, gashi na yi kamuwa. Na yi rashin wanda da na zata shi zai zama mini garkuwa. Shi ma guduna yake. Shin a ina ne zan fake? Rayuwa ta yi min duhu, yaushe ne ya suke zangani. Damuwa ta yi min yawa, Allah ne zai mini magani. Waɗanda da can na yarda da su ne ke son cutar da ni. Ga hawaye zuba suke, wane kuma zai share mini?